karamar hukumar ku bau Malam Hashimu Garba. Malam Hashimu Garba. Kwarai kuwa. To a wannan karam ya fito takarar dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar ku bau. Ai Malam Hashimu Garba an can shine kawai amsar tambayar da mu dade muna yi nan waye zai magance damuwar mu. Masha Allah. Alhamdulillah, Masha Allah.